Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta 'yan kasuwa ta ƙaramar hukumar Gusau ƙarƙashin jagorancin Alhaji Lawali Rabi'u Lalan tare da sauran shugabannin ƙungiyar sun yi zaman tattauna bayanai game da haɗin kai da goyon bayan gwamnatin Jihar Zamfara. Jim kaɗan bayan kammala zamanni muka tattauna da sakataren ƙungiyar Malam Bashir Ibrahim Mai Bulo. Ya bayyana ƙoƙarin da ƙungiyar take yi game da haɗin kan ɗaukacin 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar ta Gusau. Wannan mun hito wannan mitin ne na ganin yadda za a haɓako da 'yan kasuwa sun zama tun sha matsayin samun ci gaba na goyon baya da wannan gwamnatin da albarka take bayarwa ga ɓangarora da ganin hanyoyi don gada dama 'yan kasuwa na da kuma ɗalibai kowa ya samu abin da ya yi dogaro da kansa. A nasu ɓangare shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta 'yan kasuwa Alhaji Lawali Rabi'u Lalan ya ce wajibi ne su jinjina ma gwamnan jihar Dr. Dauda Lawan game da ƙoƙarin da yake na samar da cigaban hanyoyin sufuri da bunƙasa tattalin arzikin kasuwanci a birnin jihar ta Zamfara. Lalan ciyaman na 'yan kasuwa Gusau local government kuma yaron Alhaji Muhsinu coordinator na mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Alhaƙiƙanin gaskiya ita dai wannan gwamnati ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah sa albarka. Musamman wurin gyaran hanyoyin sufuri yanzu kan alhamdulillahi kwalliya ta biya. Gaskiya don da dai hanyoyi ga suna ana ta gyarawa cikin gari da ƙauyuka kuma mutanen mu 'yan uwan mu waɗanda ke zaune a karkara kuma suna shigowa kasuwai ana hada-hada. Illa dai abin da ya ɗan rage 'yan sauran 'yan matsalolin da ya ɗan rage muna roƙon Allah Allah shi muna maganin su. Haka zalika shugaban ya yi kira ga gwamnan jihar Dr. Dauda Lawal da ya dubi halin da ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa waɗanda ba su da cikakken jari da ya tallafa musu domin rage raɗaɗin da suke ciki. Sai dai ya nemi lahirin ɗaukacin 'yan kasuwar da su goya ma shirye-shiryen gwamnatin baya domin cimma manufofinta na kawo ƙarshen matsalar tsaro da jihar take fuskanta. Shi dai wannan abu da ka ambata ya samu asali tun daga waccan gwamnati wadda ta wuce. Da munan Zamfara sanin kowa ne ƙasa ce ta arewacin Najeriya maso yamma yanki mai albarka wanda ana noma auduga, gyaɗa, masara da komi da komi. Har riɗi da doya duk an yi su nan Zamfara. Amma daga baya abun duk ya zo ya taɓarɓare, ya taɓarɓare, ya lalace. To yanzu ita wa gwamnatin tana ƙoƙarin dawo da fannonika daban-daban musamman fannin kasuwanci, noma da kiwo, abinda mai daraja gwamna ya samu gaba kenan. Muna mai addu'a Allah taimake shi. Magana kuma ƙananan 'yan kasuwa waɗanda ba su da ko kuma waɗanda sun ka samu kariya tattalin arziki wannan ya samu asali sanin kowa tun lokacin da an ka rufe kasuwanci. In ba Zamfara ba duk Najeriya ba inda za a cewa an taɓa rufe kasuwanci ko yaƙi aka yi ba a rufe kasuwanci. Amma Zamfara yaƙin da suka yi ya sa an kai an rufe kasuwanci. To dole kokari arziki ta zo. Wani ya canja jari shi, wani ɗan kasuwa ne bai da abin da zai ci, wani ya gudu ya baƙasa, wani har yanzu ma bai dawo ba. To amma dai matakan da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka a halin yanzu na mai daraja Dauda insha Allahu to mata hanya ce wadda take ya amfani da shawarwarin da ƙwararru da 'yan kasuwa manya suka bashi na farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa domin ina na ana hidda tsare-tsare wanda gwamnati za ta taimaka ma ƙananan 'yan kasuwa da manya wanda kowa zai yi walwala ji daɗi. Daga ƙarshe shugaban 'yan kasuwa na wannan ƙaramar hukuma ta Gusau, wani kira za ka yi ko wani fatan alheri kake da shi ga gwamnati? To ita dai wannan gwamnati muna mata fatan alheri kuma kamar yadda kowa ya sani ayyukan da ta tallabo ya yi gaba a wani. Ta tallabo fannin ruwan sha, ta tallabo fannin ilimi, ta tallabo fannin gyara hanya sufuri, ta tallabo fannin ma'aikatai ya kyautata ma'aikatan gwamnati, ta tallafo ina, ta tallafo ko ina. To muna mata addu'a, muna mata fata alheri, Allah ya sa a gama wanga a kammala wannan ayyuka lafiya.
Shirin hoton kenan. Farida Abdullahi, labaran Liberty daga Gusau.